To, salamu alaikum jama'a, sunana Amina Adam Ibrahim wacce aka fi sani da Amina Jos kuma Fati Harka a cikin shirin daɗin kowa. Yau ga ma a cikin Canki Baiti na tashar Rabsmada Raps. Zaki ba? Na tashar Rabsmada. Canki Baiti. So da ƙauna karɓa tun da kin yarje min, zuciyata taki ce, sirri na kin ɓoye min. Ikon Allah. So da ƙauna karɓa tun da kin yarje min, zuciyata taki ce, sirri na kin ɓoye min. Ko ki ɓoye min ne? Ina ta wace ba na haka a duniya. So da ƙauna na karɓa tun da kin yarje min, zuciyata taki ce. Bureka, a musu bureka. Gari! So da ƙauna mana. So da ƙauna na karɓa tun da kin yarje min, zuciyata. Wayyo, wayyo, wayyo. To, farko zan yi batun abin da yake canza min ruhi. Sannan in yi yabo gare ki a bar so, za na yi sharhi. Wallahi. Farko zan yi batun. Wallahi gaskiya Rabiu ne wannan ina. Farko zan yi batun abin da yake canza min ruhi. Sannan in yi yabo gare ki a bar so, zan yi sharhi. Akwai kafiya dai amma wallahi tallahi ne wannan. Rabiu. Do me a favor, please. Get out of here. Can ka kawai? Get out of here, man. Shit. Ko waye? To, Rabiu, yaushe kai waye ma ban tana. Belloti. We do keep quiet. Belloti. Suna waƙar shari. A da ne, shekara nawa rabona da waƙa ya Tijjani. Ha ba. Baby ka nuna wani. Sai dai an ƙure kan na gaske. Dan Allah ku ban ci ɗaya mana dan Allah. Ka taimaka ka ban in ci. A sanni jikinki yana ta nuna ƙaunarki da hankalinki, tunaninki da begen. Ina lillahi wala kamar na san waƙar. Kaman wannan ne fa. Wai sunan shi? Wannan gayan. Ni waye ne? Shai. Raps. To wallahi ni dai gaskiya. Kaman waye miko din nan? Garzali. Ina son ki ne fa. A sanya jiki yana ta nuna ƙaunar ki. Ya bakin ganga. To ai ban san baitin ciki ba. Da rubuta maka abin ya motsa zan gane. To ka gani? Bai ma ba to don Allah ka ban wannan kan in ji kunya a ce duka wai ban ci ko ɗaya ba ya kamata a ban ɗaya. Kar ka sa min recording. In ana zaune ɓacin rai kawai danne, so dalili ne, hujja ta bayani ne. Wallahi
ba don Allah ku bani ɗaya dai a cikin uku. Bello ɗan sarki. Kawu ɗan sarki. Kawu ɗan sarki sai don Allah mai sun me waƙar to daidai. Ni wallahi ba na gane. Don Allah rap suka gaya min. Ku faɗa min. To ni ganin ingallon nake ba dai ina ji ana waye ingallo na ciyo ne a hakan za a tafi gaskiya na ji daɗi ban ji ba rashin jin daɗin da na shine ban ansa gaskiya tambayoyin ne yadda ya kamata ba daɗin kuma shine a irin wannan za a ke wasa kwakwalwa gaskiya kuma mawaka za su rinka jin daɗin abin da suke yi ka gani goben aka bani irin wannan ai na san me zan faɗa sai dai za a canza mu gaskiya na tsammanin ba zan iya faduwa ko ɗaya ba saboda ka gani mawaƙiya ce ya kamata a ce duk wata waka da ake na iya ta kuma na santa ko bacci nake in aka ce min kaza zan ce kaza ne sai kuma gashi an samu akasin haka to zan bani 4 saboda na karanta kuma na yi kokarin faɗa ko ba ga wani shi ne gaskiya to sunana Amina Adam Ibrahim wacce aka fi sani da Amina Jos kuma Fati Harka a cikin shirin daɗin kowa gani nan a shirin Canki Baiti na Rabsmada TV don haka ku ci gaba da kallo domin wasa kwakwalwarku. Canki Baiti